gangare arzikin tudu radda kafi su zo kudu gashi nan duka gashi nan masu kallo ku duba nan masu neman ta gata nan babu baran na radda nan hakimin radda gashi nan mai sarautar radda gaba mai babban suna kada ga babbar gona a azasa macen zana su taba ka su sha kuna su haye maka ta kwana da shiri kake jan bauna tafiya da gwani daɗi ku raba ni da yan kaudi da ka hallara ta yi faɗi da jiro aka san riɗi a nada maka ta yi maɗi a gwagware ka gaji gwagware a haɗa a raka mai tare da tufa na mutunta turare nawa mai gigi ta kirare gaba mai shuka da yi sare da abare masu gajere tafiya ta kai tafiya na goya a yi rumbu don ajiya sai ka yi a nada ma za ka iya a rabe kifi da ɗaya tafiyar kwana tafiya riki kyakkyawar aniya kankaran zubin shuɗi jaujawa zubin koɗi kwari gida na mai gadi dan fulani ke shaɗi kafin daren aka yi kwandi jan hali shirin hoɗi sai dare ake lodi hakimin radda hakimi ko ina an bukan da ni inda kai babu zulumi duk nan yayi hatimi gaba sarakin mawalimi shi yake ba su ilimi dole ba sun yi sallami tausilan da warnimi maganin masu zai gumi lafiya dai Muhammadu gwagware